Tabbas Amurka kamar yadda dai muke faɗi muke ƙara faɗi, Amurka ta kasance azzalumar ƙasa ce. Amurka ta kasance azzalumar ƙasa ce. To amma jama'a ku sani, a wannan shekara ta 2026 ne za a ruguje daula, ko in ce muku dauloli, za a ruguje dauloli kuma za a karya ƙarfin Yahudawa a duniyan nan. Yana da kyau 'yan uwa ku biyo mu a cikin wannan sakon namu domin ku fahimci masana, kamar yadda masana tarihi suka rubuta a wannan shekara ta 2026 ne za a karya kuma za a rusa iko da ƙarfin da Yahudawa suke da shi a wannan duniya. Domin a wannan shekara ne za su cika ƙarni guda, shekara 100 kenan suna riƙe da matsayin iko mai girma mai ƙarfi a cikin duniya, wanda suke buga gaba da shi, suke kamawa suna karyawa inda babu gaba. Yau mutanen da suke ɗauki kansu su ne ke da ƙarfin faɗa a shi. Yau ga su da Iran ana ta kai ruwa rana jama'a. Ana ta kai ruwa rana jama'a. Yau wanda kake faɗa da kai da mai makami ka koma yau kana kashe mutane da ba su da makamayya. A sanarwar da aka fito, wannan har-haren da ake yi Amurka da ita da Isra'il sun kashe ƙananan yara da suka kai kimanin 150. Yanzu dan Allah wannan mutanen kuke tunanin cewa akwai wani ƙarfi a tattare da su? Kai muna faɗa muku jama'a, duk mai tunanin cewa Yahudawa fa suna da wani ƙarfi fa a wannan zamani yanzu fa, to ya riga ya tashi daga dogon barcin da yake, domin mutanen nan ƙarfin su ya ƙare. Yau bayan da za a yi a gane ƙarfin ka ya ƙare sai a daidai lokacin da ka zo kana da makamin nukiliya, kana yaƙi da mutanen da ko kara baya da a hannu. Yanzu wannan jariran da suka yi kimanin 150 da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il, wanda suke ikirarin suna kai hare-hare a wai jami'an ƙasar Iran, hakan ya nuna cewa sun gagare su. Iran ta gagare su. Yanzu suna ma Iran bi ta da kulli, suna kai ma harafullah hari, suna ɗaukar makamayyansu wanda suke bugun gaba da su, suna cewa babu wata ƙasa da za ta taɓo su, ba su iya roga za ta ba da wannan makamai. Sai gashi muka gani wai ashe bugun gaban da suke suna bugun gaba ne akan makamayyansu, ashe akan harafullah ne yake karewa. Kai jama'a an ji kunya. Billahi allazi la ilaha illa hu, Amurka kin ji kunya. Amurka da kika ce ke ƙasa ce wadda kika san muhimmancin incin ɗan adam, to wannan ƙarya yau ƙarya yake ta zo ƙarshe. Wannan maganganun da kika kwashi shekaru wajen fiye da 100, ƙarni guda da kuke rike da ƙarfin mulki na duniya, kuke ikirarin wai ku ƙoƙarin ku kare hakkin ɗan adam, ku ba ɗan adam inci, ashe incin ƙarya kuke magana. Ba wani inci da kuke ba ɗan adam. Yan uwa ku sani, kamar yadda masana a tarihi suka rubuta, a wannan shekara ta 2026 ne za a karya kuma za a rusa ikon da ƙarfin da Yahudawa ke da shi a duniya. Domin a wannan shekara ne su waɗannan Yahudawan suka cika ƙarni guda, ma'ana ƙarni guda shekara 100 suna riƙe da wani matsayi na ƙarfin iko mai girma a cikin duniyan nan, wanda suke mulkar duniya da tsawon shekarun nan da suka gabata. A wannan shekara za a rusa daularsu kuma za a karya duk wani ƙarfin da iko. Amma ku sani fa, duk ƙarfin da za a karyawa nasu da ikonsu ba za a masa gabaki ɗaya ba. A'a, ba za a yi gabaki ɗaya ba. Za a bar waɗansu tsararru daga cikinsu domin su je su ci gaba da ƙulle-ƙullen makircinsu, su ƙara komawa kamar yadda tarihi ya faɗa a cikin Alƙur'ani, har abada bayan da za a yi kafirci ya taushe ya danne musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a yi ta ɗauki ba daɗi. To wannan karyawar da za a musu ba fa dukansu za a karya ba, za a bar 'yan tsararu kuma su watsa a cikin duniya kamar yadda suka yi a shekarun baya, su ƙara ƙulle-ƙullen su, su ƙara ƙulle-ƙullen da ya kamata su yi, su ƙara komawa su yi wani ƙarfi. To yana da kyau 'yan uwa ku sani, muna cikin wani yanayi da ya kamata mu tashi tsaye. Duk wata ƙasa da muka ga a zahiri
ta fito tana doki ba daɗi da waɗannan Yahudawa, to mu sani cewa ikon Allah ne ke aiki a wannan wajen. Kana santa baka santa wannan ta rage gare ka, alƙawalin dai Allah gaskiya ne kuma sai ya cika. Da haka ya rage gare ka, kana yarda ba za ka yarda ba, wannan ya rage gare ka. Ku sani ita ma kanta ƙasar Saudiya ta nuna ɓacin ranta game da alakarta da ita da Amerika, domin kun san da sanin cewa Saudiya da Amerika akwai alaka mai ƙarfi, wanda har suna da wani abin da ya shafi sansanin sojojinsu a cikin sansanin sojojinsu a yammacin sojojinsu na Amurka a gabas ta tsakiya, wanda ita Saudiya ta nuna ɓacin ranta game da alakarta da ita da Amerika, inda ta ce Amurka ta hi karkata wajen kare ƙasar Isra'il ba tare da la'akari da kare sauran ƙasashen Larabawa ba, duk da cewa su ne ke ɗauke da mafi yawancin sansaninta na sojojin Amurka a gabas ta tsakiya. A nazarin da ya kamata mu yi a nan shine, kamar yadda muka faɗa muku cewa duk mutumin da ya yarda ya ba Amurka wani muhimmancin sirri ko wata yarda, to kusan da sanin cewa za ka neme ta a ranar da kake buƙatar agaji ka nema ka rasa. Nan muke jan kunnuwa ga mutanen da suke bugun gaba cewa muna tare da Amurka, to ku sani ma ba fatan bala'i muke ba, duk lokacin da ya barke to ha ba ku ba Amurka. Amurka azzalumar ƙasa ce, domin Saudiya karan kanta ta fito tana nuna ɓacin ranta game da la'akarin da ta yi Amurka ta hi karkata wajen kare Isra'ila fiye da sauran ƙasashen Larabawa. Wannan me yake nihi? Domin al'amari ne na Allah, duk lokacin da wani al'amari yake kulle, haka za ka ga munafukai sun fito suna tugumai junansu. Da haka tun farko muke ce mai 'yan uwa a rika kiyayewa, a bar tahiya ana kullar rijejeniya abin da ya shafi tsaro, ido a rihe, a rika tsayawa ana nutsuwa, kowa ya tashi ya kare kanshi. Kar ka taɓa yarda cewa wani zai kare ka, ba uban da zai zo ya kare ka, ba wata ƙasar da za ta zo ta kare ma ƙasa. Duk wanda kaga yana kokarin cewa ya zo ya kare ka, ƙarya yake, shi yake kanshi yake buƙatar karewa. Yanzu ba gashi ta bayyana ba, yanzu wannan sansanin da Amurka take da na ƙasashe da kuke ga wai Iran tana kai hari a wannan ƙasashen, ka ku ɗauka cewa Iran da wannan ƙasashen ne take yaƙi fa? A'a, Iran tana rama ramuwar gayyar ne da Amurka take yi mata, domin Amurka mun gaya muku azzalumar ƙasa ce. Amurka azzalumar ƙasa ce, kuma Amurka ƙarshen ki ya zo, ƙarshen Amurka ya zo jama'a, domin Iran ta ce ba wani da ya isa ya ce yana da buƙatar ya nuna mata cewa ta tsagaita abin da ya shafi wannan yaƙi da aka fara, sai lokacin da suka ga ya dace su ƙa'ide ma kansu su bari in ya kamata su bari, kuma idan ta kama su halba su yi amfani da makamin nukiliya, to ku sani cewa idan wannan makami za ta huddo shi ta yi aiki da shi ba. In ya so ha kowa ya tashi ya laluba ya ji shi yana cikin kabari, wanda ya aikata alkhairi ya laluba alherin shi, wanda ya aikata sheri to ya tashi ya rungumi sherin shi. Da haka anan muke jan kunnuwa game da 'yan uwa, ku tashi daga dogon barcin da ake. Ina ga fa Troisième Guerre Mondiale ne fa za a yi fa. Da haka a wartsake daga dogon barcin da ake, a wartsake daga dogon barcin da ake. In mutum ya yarda fa kawai kana lalubawa fa sai ka ji ka kawai fa an daddanne ka kana cikin kabari, in ma ka samu haka, saboda in aka ce an barke ko ina an mutu, to wanda ma za su binne ma ba za a samu ba. Da haka a ci gaba da ma ƙasar Iran addu'a, a ci gaba da ma ƙasar Iran addu'a, a ci gaba da ma ƙasar Iran addu'a. Allah ya taimake su, Allah ya taimaki addinin musulunci, Allah ya taimaki addinin musulunci. Domin waɗannan mutanen mun nuna muku kuna cewa wani ba faɗan musulunci bane suke, billahi lazi wannan mutanen da kuke gani munafukai ne. Kowa ha kokarin yake kare kanshi ne fa. To mu kuma zamu zauna mu kalle su, to ba zai taɓa yiwa ba. Dan haka a tashi tsaye da addu'a. Duk wani munafikin da kuka huto kuka ji yana Allah wadda game da abin da Iran take yi, to ya bayyana azzalimi ne, munafiki ne, azzalimi ne, ba musulmi bane. Domin wannan aikin da Iran take, aikin musulunci ne take. Muna ganin kasashe da dama ana cewa wai Iran da Amurka dukkan su guda, ana so ne a karya karhin Larabawa. Waye yo karhin Larabawan da ba a karya su, ba su suka zauna ba? Inda sun tashi sun yi hoɓasar ma game da abin da ya shafi addinin, akwai wanda ya zo ya karya karhin su?
haka aka maida su kawai mata suna cikin gida komai sai dai a yi musu su uwayen san su ji daɗi. Rayuwa dole sai an tashi a matsayin mu na maza, an yi goga in goga, ba wai tahiya ake a zamana cikin gida ba irin yadda wasu tsararrun larabawa suka yi kuma suna son su ci nasara, ba zai taɓa yiwa ba. Kai ku ɗauka fa ba wanda ya yi mu daraja a duniyan nan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku leƙa gwagwarmayar da ya fa garin su ya bari wajen gwagwarmaya ya yi gudun hijira ya koma Madina, ba hukumi bane wata gwagwarmaya ce fa. Ku je ku nemi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin kalubalen da ya rika fuskanta game da gwagwarmaya ta abin da ya shafi lalle sai an tabbatar da gaskiya a doron ƙasar nan. To fa duk wanda ya ce zai bi wannan hanya ka sani cewa ba karamin kalubale ka ɗauko ba, kuma ba karamin rigima ka ɗauko ba, kuma rigima ba ka ɗauko ta ka je ka shiga can ƙuryar ɗaki ka kwanta ka ce wai kuma barci kake. Da haka za mu ga musulman gaskiya, za mu ga musulmai wanda suka tsaya iya musuluncin su ne a baki. Da haka Allah ka taimake mu, Allah ka tsabtata zukatanmu, Allah ka taimake mu, Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka dora mu akan daidai. Jama'a bari mu gaya muku, mu ƙara gaya muku, ku sani cewa wannan ha shekara ce ta juyin hali. Ƙarfin iko zai koma wajen da ake tunanin ha ba zai taɓa komawa ba. Musulmai a tashi da addu'a, domin ƙasashen da ake gani masu tasowa fa yanzu su ne fa a hashashen duniya fa su ne ƙarfin mulkin duniya zai kasance a hannunsu. Don haka duk inda ake a riƙe gaskiya, a huto a yi gwagwarmaya, a huto a yi gwagwarmaya, a huto a ba da rai, a huto a ba da rai domin tabbatuwar waɗansu na baya. Haka ya dace sakamakon da za mu yi ma waɗanda suka ba da rayuwarsu domin wannan tabbatuwar da muke a wannan lokaci. Ku sani cewa Amurka fa ba magana Amurka ake ba. Amurka yanzu ba maganar ƙarfin mulki a gare ta. Domin abin da ya sa muka ce muku Troisième Guerre Mondiale ne ake, waɗanda suke da ikon su hana, to yau sun ce za su hana. Iran ta ce masa kai, ita fa ba wanda ya isa ya ce mata ta tsagaita wuta fa sai lokacin da ta ga dama, ta ga ya dace ta tsagaita. Domin Iran maza ya ɓace dama haka ne. Amurka tana ta tahiya tana neman ƙasashe a zo a shiga cikin wannan lamari, a zo a shiga cikin wannan lamari, saboda sun fara ji fa ba daɗi, sun fara ganin fa in tahiya ta haka sai an wanke su wak, sai an shafe su ga baki ɗaya a cikin doron ƙasa. Su kuma abinda ba su so kenan, sai idan suka je suka yi wata ɓanna, mummunan ɓanna, a zo a yi magana ta baki, a yi shiru, a sasanta kuma su ƙara koma su yi ta ƙulle-ƙullen da za su, a haka sai sun kai ƙasa, a haka ne suke wayan nasu. To Iran ta nuna musu ba zai taɓa yiwa ba. Kawai tunda an fara, kawai mai rabon ganin baɗi ya gani, mai rabon ganin baɗi ya gani. Don haka Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasashen musulmi, Allah ka taimaki Iran, Allah ka taimaki Iran. Iran ta yi ƙoƙari jama'a. Iran ita kaɗai ce a duniya ta ajiye wani tarihi da take faɗa da duniya. Domin wannan ƙasashen da kuke ganin su, duk duniya ta nuna musu suna tare da duk ƙasashe, waɗansu ƙasashe na duniya sun nuna suna tare da wannan ƙasashen su Amurka sai ina ne. Ba komai ya ka hakan ba, saboda zaluncin su da tsoron su ya nuna suka nuna suna tare da wannan ƙasashe. To mu dai ba mu tare da su, mu muna tare da Iran jama'a. Mu gaskiya muke bayan goyo, saboda Amurka baki da gaskiya. Bayan da za a yi Amurka ki fito kina matsayin wai ke babbar ƙasa a duniya, ki rika cewa ke ƙasa ce wadda kike kokarin kankaro ma dan adam hakkin shi, a cewa an waye gari mun ga a ƙasar Iran tin kashe jaririn da ya kai wajen 160, kuma a ce wannan ƙasa ce da ya zamanta a ce ta zamo alƙaliyar duniya. Kai ba zai yiwu ba jama'a, masa hankali mai kallo, wannan fa ba zai taɓa yiwa ba. Wannan alamu ne dai wanda suke nuna idan ka gaza faɗa sai ka maida shi hasa, inda kai da ka je ka fada kai farmaki ga wanda bai da makami, aiko ka nuna an cika da yaƙi jama'a. Don haka Allah ka taimake Iran, Allah ka taimake Iran, Allah ka taimake ƙasashen musulmai, Allah ka taimake al'ummar musulmai, Allah ka taimake musulmai gabaki daya. Da haka muke ce ma wasu ƙasashe na Afirka da suka tsaya suna wani dogon barci, ku tashi ha, ba wata ƙasa da za ta zauwa ta kare ku. Ku tashi a yi gwagwarmaya, tsantsan gwagwarmaya, ku rabu da ƙabilanci, ku rabu da wani abu na ɓata lokaci, ku tashi ku gamu, ku kawo ma kanku ci gaba, ku nemo solution, ku san ya za a yi ku kare kanku. Domin yau duk in aka same ka ka rasa yanda za ka yi ka iya kare kanka, to ha ba tabbacin kana damar tabbatuwa a doron ƙasa. Dole sai ka iya kare kanka, ka iya tabbatuwa a cikin ƙasa. Dole hukuma sai kun tashi kun raba mutane da fargaba
na abin da ya shafi tsoro, sannan hukuma za ta kalle ku da sannan al'umma za ta kalle ku da kima. Ku sani cewa Allah a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun الذي جعلكم أرض فراشا والسماء بناء وأنزلنا من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الله ديتي يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. kenan Allah da yace ya ku mutane ku bauta ma Allah da ya halicce ku domin idan kun kasance ku masu tsoron sa ne. Ai a tabi'a ta rayuwa ko za ka tsoraci mutum dole sai ka gai wani abu na hikima da ka yi mishi. Shine Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alul lillahi andada wa antum ta'lamun. To shugabanni ku sani duk lokacin da kake son al'umma su bi ku sau da kafa dole sai kun tashi kun doke musu wani abu. To a daidai lokacin da al'umma za ta bi ku sau da kafa. Idan kuka tsaya al'umma kuka bar su cikin fargaba cikin tsoro to fa babu wata kima da za su tsaya suna kallon ku da ita. Ku sani domin Allah ya gaya mutane dalilin da yasa ya ce su ji tsoron shi su bauta mishi saboda shi ya kawo musu kasashen huda kuma ya kawo musu samarin ha daga sama kuma ya saukan musu da ruwa ya watsar da diyan itace sannan kuma ya fitar da diyan itacen nan. Da haka wanda ya muku waɗannan abubuwa dole ne idan ya ce ku ji tsoron shi ku ji tsoron shi. To dan haka kuma shugabanni ku sani misali ne nake buga muku idan kuka tashi kuka kare ma al'ummar ku wani abu na fargaba na tsoro, kuka kare ma al'ummar ku mutuncin su, kuka kare ma al'ummar ku wani abu da ake ce ma na jayo mutuncin kai, to ha al'ummar nan dole ne ta kalle ku da kima. Da haka sauran kasashen Afirka muna kira gare ku wannan abu ku rigai ku sa shi cikin abu na farko da ya kamata ku tashi tukuru ku yi ma al'ummar ku. Idan ba haka ba ku da al'umma ha ba za a taɓa samun wani abu na jituwa ba. Domin idan baka iya kare ma mutum wani irin abu na ban tsoro ba da barazana ba to ina ga mutum ba zai kalle ka ba a mutunan da yake neman ceto a wajenka. Da haka jama'a a ci gaba da ma kasashen mu addu'a, a ci gaba da ma kasashen mu addu'a, a ci gaba da ma shugabannin mu addu'a. Allah ya gane da su, Allah ya gane da su, Allah ya dora su akan daidai, Allah ya ƙara albarkaci kasashen mu, Allah ya ƙara ma al'ummar mu albarka, Allah ka albarkaci al'ummar musulmai gabaki daya. Ya Allah ka taimaki al'ummar musulmai gabaki daya. Ya Allah ka taimaki al'ummar musulmai. Allah ka taimaki Iran jama'a. Allah ka taimaki Iran. A ci gaba da addu'a jama'a. Amma Amurka kam ƙarhi ya ƙare. In ma baka gane ba mu ci gaba da tahiya zaka gane cewa Amurka ƙarhi ya riga ya ƙare. Da haka anan muke ce ma 'yan uwa, assalamu alaikum.